Sai dai za mu ji cewa Profesa Adam Abubakar Gwarzo, shugaban makarantar Maryam Abacha American University, ya ja hankalin wasu daga cikin masu kuɗin arewacin ƙasar nan, inda yake cewa menene amfanin yin girman kai a cikin al'umma don ka tara dukiya bayan a kodayaushe kana iya mutuwa ka barta, sannan girman kai wata hanya ce da za ta iya kai ka wutar jahannama. Ga dai bayanan nasa cikin hikimar zance. In ka je Lagos za ga mai kudi yana huda da kowa, amma an ka shigo arewa da mutum yana dan ji da dan miliyan 100 sai yana zuwa China, to shi fa kowa shege ne. Ba wannan ba daidai bane. Yana da kyau jama'a mu canja tunaninmu, mu zama innovative. Kana da makoci ka taimaka mai, ka nuna mai shi ma yadda bai ci gaba, ba laifi bane, saboda mu samu masu arziki a arewa yadda za mu taimaki arewacin Najeriya ta ci gaba. To na gode. Kada ku manta kuna tare da Fitila Hausa News TV. Ku yi mana subscribing domin kasancewa tare da mu a koda yaushe.